A wannan malam mai sunanka? Assalamu alaikum. Sunana Amu alaikum salam. Sunana Malam Muhammad. Malam Muhammad mai babban suna. Ina son ka ce turmi tura kura kura tura turmi tura kura kura tura turmi so 10 ba tare da ka bace ba. In kai haka zaka ci naira 10 amma da sauri fa zaka faɗa ba a hankali ba. Ina jin ka. Turu turo kura kogi. A'a. Turmi tura kura kura tura turmi tura. Okay, turmi ture kura kura ture turmi ture kura kura ture turmi. Ai saurin yayi kaɗan. Saurin yayi. Ai turmi tura kura kura ture turmi tura kura kura ture turmi. An wuce go. Turmi Turmi turo kura kura turo turo kura kura ture ture kura. turmi tura kura kura ture turmi tura kura kura ture turmi haka za ka yi kamar yana. Kura ture turmi ture. Zan irga inda ka mu. Turmi ture kura kura. Da sauri ne ba. Turmi ture kura kura turmi ture kura kai. Gaskiya kamar ya fi karfin kaina ba zan iya. Hausawa kan ce da jarrabawa jirgin sama ya tashi. Kai ma ka jarraba mana sai ka tashi. Tura ture ko ya ture. Kai wallahi ba zan yi ba.